وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ووجه الثاني Fiska ta biyu, أن قوله cewa faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama ولم أنصى cewa ban manta ba, رجاء إلى السلام yana komawa ne zuwa abin da yake na sallamar da ya yi, أي أني سلمت قصدا cewa shi shugaban sallallahu alaihi wasallama ya yi abin ne a lokacin yana sani da nufi ya yi wannan taƙaita raka'o'in da aka yi. وصحوت عن العدد Ya ce, amma dai na yi rafkanuwa ne ga barin adadin ne na rafkana da su, amma sallamar da nai ina sana na yi ta. أي لم أسه في نفس السلام Ma'aikin Allah yana nufin cewa a ainihin ita sallar bai yi rafkanuwa ba, وهذا محتمل wannan abu ne da za a iya ɗaukarsa وفيه بعد بعد ma a cikinsa akwai abin da yake manisanci ko ya zama na bu'udu ɗin kenan. ووجه الثالث Fiska ta biyu ta uku وهو أبعدها shi ne mafi nisantatta ما ذهب إليه بعضهم abinda wasu sashensu suka tafi a kai. وإن احتمل اللفظ من قوله Idan aka ɗauki cewa shi lafazin a irin ma'ana ta faɗinsa, كل ذلك لم يكن na ma'aikin Allah da ya ce dukkanin waɗannan guda biyun da wannan sallar rage tan da aka faɗa da kuma mantuwar dukkaninsu ba ɗaya da ya faru. أي لم يجتمع القصر والنسيان Ai yana nufin cewa da shi wannan rage raka'o'i da kuma mantuwar ba su haɗu ba, بل كان أحدهما bari dai an samu ɗayansu, ومفهوم اللفظ خلافه amma kuma abin da ake fahimta daga lafazin shine saɓaninsa, مع الروايات الأخرى tare da wata ruwaya ta daban الصحيحة wacce take kuma ita ma ingantacciya ce. وهو قوله Shine faɗin shugaba ما قصرت الصلاة وما نسيت cewa ita sallar ba a samu an ce an rage ta bane kuma ban manta ba. هذا ما رأيت فيه لأئمتنا To shine suke ganin in an dubi ta wannan surar to za a ga shi hadisin ma ya fito da alafazin cewa gaba ɗaya ya ayyana sakamakon wancan da suke kallon cewa ko dai ɗayan ciki ne ya faru. To wannan kuma ruwaya tana nuna cewa ma quthiratu salatu wa ma nasitu, cewa ba a rage ita sallar ba, an rage raka'o'in ba, kuma ban manta ba. Anan ya ayyana gaba ɗaya ba wacce ya faru kenan. وكل من هذه الوجوه Yace to wannan shine abin da muka gani a cikin wani abu da malamanmu suka faɗa, kuma a cikin kowace fiska daga cikin waɗannan fiskoki محتمل اللفظ على بعد tana ɗaukar lafazinta a nisanta abun بعضها والتأسف الأخرى منها da kuma wata afsuful ukura minha, akwai ci da zuci na ɗaya zuwa ga waninta. قال القاضي أبو الفضل وفقه الله Shehu na alƙali baban fadalu Allah ya yi masa gamdagatar ya faɗa والذي أقول abin da ni nake faɗa ويظهر لي da wanda ya bayyana a gare ni, أنه أقرب من هذه الوجوه كلها wanda nake ganin shi ne mafi kusa a cikin waɗannan fiskoki baki ɗayansu, أن قوله cewa faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama لم da أنسى ya ce lan ansa إنكار لللفظ الذي نفاه عن نفسه yana inkari ne zuwa ga lafazi wanda ya kore shi ga barin kansa, وأنكره على غيره kuma بقوله ma'aikin Allah yake inkarin sa yake musafi a bisa waninsa da faɗinsa.
بئس ما لأحدكم أن يقول نسيت الآية كذا وكذا ولكنه نسي. ma'aikin Allah a ciki yake cewa bai kamata ga wani ɗayanku ba ya ce na manta aya kaza a cikin yayin da nake karanta ƙur'ani, walakin nahu nusiya, sai dai ya ce an mantar da ni. وبقوله في بعض الروايات الحديث الآخر. To a nan gun kuma su ma malaman suke cewa nan ɗin ma za a iya samun fiska biyu. Me ma'aikin Allah yake nufi da haka? Cewa duk abin da ya zamana na Alƙur'ani ne, kada mutum ya danganta shi cewa ya yi kaza da kaza. Sai dai in ya manta ya samu wani tuntuɓe a cikin Alƙur'ani ya ce an mantar da ni, saɓanin ya ce na manta. To suka ce a iya ɗaukata yana nufin ga mutane, ga kowa da kowa. Wasu kuma suke ganin a nan gun abin da za a kalla cewa shi maganar za ta iya komawa zuwa ga bayanin cewa lamirin da yake nunawa, kamar ma'aikin Allah yana cewa wani ya ce min na manta kaza, shi a karan kansa wata kususiya ce tashi ta ma'aikin Allah, ba ga mutane ba. Shi ya zama na shi baya mantuwa, to in an je kaza ya kaza, to wannan ba wani abu ne yake jawowa ya haka ba, sai dai abu ne da Ubangiji yake bijiran masa na daga haloli na shagale-shagale na al'amuransa, to wannan abin yake jawowa ya zama na ya manta, sai ya danganta wa kansa aikin zuwa ga Ubangiji ne ya sa ya yi wannan abin. وبقوله في بعض الروايات الحديث الآخر. Haka na da faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin sashe na ruwayoyi na daban. Lastu ansiya walakin unasiya. Ma'aikin Allah yake cewa ni ba na yin mantuwa, sai dai ana mantar da ni. Falamma qala lahu sa'ili. Yayin da shi mai tambayar yake ce masa, a kasaratis salata am nasita. Kuma anan abin da za mu ƙara kalla a nan gun, idan an ce cewa wannan lafazin zai zama kususiya ce ta ma'aikin Allah kaɗai, koko har mu bayan in an ɗauki ɗaya fuskar cewa duk wanda ya manta wani abu ya ce cewa Allah ne ya mantar da shi, amma kar ya ce ya manta. To wasu ke ganin a nan babun kuma za a iya samun marƙa ga waɗanda suke jabariya. Da abin da Allah ya yi, ya zamana suna kallon abin cewa in sun yi wani laifi kawai Allah ne ya sa su yi wannan abin, don haka ba wai sun yi aikin ba ne su a karan kansu. To kagan aka fahimci wannan hadisin ta nan, kaga kuma ɓanna za a samu, saboda duk ayyuka in mutum ya yi shi ne suka ce to abin zai iya zamowa a iya Alƙur'ani, ko da za a fahimci wannan abin to ka a ɗauke shi a sauran ayyuka, saboda shi Alƙur'ani Ubangiji shi yake kula da shi, kamar yadda ya ce shi yake ba shi kariya a dukkanin juyawar da Alƙur'ani yake yi. To sannan kuma shi Alƙur'ani abu ne da dama yakan gajiyar da mutane. To tun da yana gajiyar da mutane, kuma duk da gashi Ubangiji ya ce mun hore shi, ya hore Alƙur'anin ɗin, saboda babu wani littafi a duniya da za ka samu, duk littattafan da aka saukar da za ka ji an ce ga wani mahaddacin Attaura, wani mahaddacin Injila, wani Zabura, duk Ubangiji bai sa wannan ba. Amma shi Alƙur'ani Ubangiji ya ce mun sauƙaƙe shi Alƙur'anin. Inna yassarnahu lizzikr fa hal min muddakir. Kaga Ubangiji ga yake cewa ya yassara shi Alƙur'anin, za a haddace shi duk yanda yayi. To ikonsa ne. To don haka in an samu wani tuntuɓe a ciki an yi kaza, to a miƙa abin ɗin zuwa ga Ubangiji ne manta a iya wannan al'amarin na Alƙur'ani. Amma ba a sauran al'amura ba, da mutum in yayi zai samu makama a nan ya ce to ai nan ɗin ma kamar da nan aka ce an mantar da ni, to in ma ya wani aikin ya ce ai wannan aikin ma dai ai Ubangiji ne ya yi, kada ya ɗauka, saboda ita shari'a ba ruwanta da baɗini, zahiri take amfani. Duk abin da ka aikata a aikacenka shi ne abin da za a hukunta ka akan wannan abin. Ba ruwan an san dukkan al'amari Ubangiji ne, ko? Shi ne ya tsara komai, shi ne ya halicci komai, ko? Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Ubangiji ga da kanshi ya ce shi ya halicce ku, kuma ya ce duk shi ya halicci ayyukan naku. To ai kamar yanda shi ya halicce ku, ai ba kai ka halicci kanka ba. To aikin naka nan ma shi ya halitta, to amma kuma ya ce zai kama ka da abin da kai a zahiri. Ya bayar da hali na iktisabi,
ka tsururci aikin naka. Shi yasa yake faɗa faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Kaga kowanne kai yace duk wanda kai zaka gani, in na alkhairi kai ka ganshi, in na shari kai ka gansa, to kenan zai kama ka akan aikin da ka aikata. Dan haka a nan gun kada wani ya ɗauki wannan hadisi in ta wannan fiskar ne ya ce to ai ga makama da abin da ya kawai ya ce a ai Allah ne ya sa ne wannan abin, to kakkai haka. Ankara qasraha kama kana. To a yayin da qala lahu sa'ilu, shi wanda yake tambayar Zulyadaini ya ce da shi, a qasarta salata am nasita. Yake tambayar ma'aikin Allah shin an samu rage rangwame ne, aka samu an rage raka'o'in sallar ko ko mantawa kai. Ankara qasraha kama kana wa nisyanuhu wa min qibali nafsihi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama sai yayi inkarin wannan cewa an rage sallah, a sallar tana nan a raka'o'insa ta guda 4 kama kana kamar yadda ta kasance. Haka na kuma mantawar tasa ta zamo ta ibali ta fiskar kansa kenan. Wa annahu in kana jara shay'un min dhalika, bi ma'ana shi mantuwar da aka samu ya zama na shi wanda yake tambayar daga gunsa ne aka samu wannan mantawa. To in ya kasance ya gudana wani abu ya gudana a bisa wancananka, faqad nusiya, to ya zama na kenan ya manta ɗinki, an mantar da shi ɗin kenan. Hatta sa'ala ghayruhu, har sai da ya tambayi waninsa. Fata haqqaqa annahu nusiya, kuma ya tabbatar da cewa ɗin ya sa an mantar da shi ɗin. Wa ujri alaihi dhalika, sai kuma ya zama na aka gudanar da wannan abin a gare shi ne liya sunna, dan a sunnanta abin. An bijirar da abin ne dan a sunnanta, da an yi shi ba don wani abu bane ba. Faƙauluhu ala hadha, haka na faɗinsa a bisa wannan lam ansa, da ya ce ban manta ba, lam tuqsir, ai ba a rage raka'o'in sallolin ba. Wa kullu dhalika lam yakun sidqun, dukkanin waɗannan lam yakun bai kasance ba. To faɗin hakan da yayi sidqun shi ma gaskiya ne. Wa haqqun, kuma abu ne matabbaci. Lam tuqsir wa lam yunsa, cewa ɗin a haƙiƙa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi abinda ba a zo bai yi abinda na rage waɗannan raka'o'in ba, na cewa an rage su kuma bai manta ɗin ba afsa hakika. Walakinahu nusiya, sai dai kawai ubangiji ne ya mantar da shi, amma shi a karan kan shi duk bai wannan ba. Wa wajhun akhara, wata fiska ta daban, istastruhu min kalami ba'd al-mashayikh, alƙali yace na zaɓo shi daga cikin sashen zancen shehunai, yana nufin malaman sufaye. Wa zalika annahu qala, aka samu wani daga cikinsu yana faɗe, inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, hakika shugaba sallallahu alaihi wa sallama, kana yasuhu, ya kasance ana iya samun sa yayi rafkannuwa, walam yansi, wala yunsa, amma kuma ma'aikin Allah baya yin ita mantuwa. Suka ce su suna ganin zai iya yiwuwa a samu ɗin shugaba an same shi da rafkannuwa, amma maganar mantuwa kwata-kwata suna ganin ba za ta yiwu ba a haƙƙin shugaba. Walizalika nafa an nafsihi nisyana, saboda haka ne ma shugaban sallallahu alaihi wa sallama ya kore wa kansa wannan mantuwa. Qala, yake faɗa, fa inna nisyana gafalatun, yake cewa ai abin da yake samu a ce mutum ya manta abu, to rafkana ce take jawowa a manta. Wa afatun, kuma samun wannan rafkana abu ne ma da tawaya ce a haƙƙin mutum. A ce mutum yana samun yanayi yana dinga manta abubuwa, to ai tawaya ce a haƙƙinsa. Wasahawi, amma kuwa shi ko sahawu, inna ma huwa shugulun, shi ba komai ne yake farar da shi wannan rafkannuwa ba, face sai abin da yake na shagalce-shagalce, na abin shiga wani abubuwa, ba shuguli irin wancan da ya faɗa ba, a'a shiga wasu al'amura daga wannan ka tafi wannan. Ƙala, ya faɗa, tsakanin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, don haka shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yin rafkannuwa ya sahu fi salatihi, a cikin sallarsa, wala yaghfalu anha, amma kuma baya rafkana ga barin ita sallar tasa. wa kana yashghiluhu an harakati salati, Bari dai cewa
akwai dai abin da yake shagalatar da ma'aikin Allah shine yana barin wannan abin da yake na harkokin sallan motsi, wannan dungurawar da za a yi da ruku'un da za a yi da sujjadar da za a yi, a iya samu a nan ma'aikin Allah ya haka. Kuma shi ma ɗin me zai jawo ma'aikin Allah zai iya yi hakan? Saboda shagaluwa da kallon menene ainihin ita sallah. Menene ainihin sallah? Na'am? Ai kushu'in da za ka yi, kallon Ubangijin da za ka yi, ba muna kallon Ka'aba ba? Dama Ka'aban muke bautawa? Ba ita muke kallo ba. Wa ake so a kalla a sallah? Allah ake kallo. Shi ne in wani yana so ya gwara ka, sai zai ce maka, ni fa ina sallah ni ba ruwa na ba Ka'aba nake kallo ba. Ka gan ka kalla abin a zahiri sai kaga ai ya tafka. Amma kuma ai hakikatan haka ne. Ba Ka'aba muke kallo ba, Ubangiji muke kallo. Sai dai kawai dai ana kallon wajajenta ne. Amma ainihin Ubangiji ba yana so ka dinga kallon Ka'aba kake kallo ba, a shi yake so ka yaga kana kallon sa. To da haka suke ganin cewa an samu haka, to ma'aikin Allah sai dai a samu a harakatu wajen ƙidayar raka'o'in ko wani abu a iya samu a wannan. Shi ma abin da ya jawo yayi hakan saboda kallon abin da yake na ainihin abin da sallar ta kunsa shine kallon Ubangiji. To garin wannan shagaltuwa din da Ubangiji din sai a samu rafkana a cikin abin da yake na aiwatarwa da gaɓoɓi suke yi. Ma fi salati shugulun biha. Ma'aikin Allah sai ya shagala da abin da yake cikin sallan na shagalcanta. La gafalatun anha. Amma kuma ba ya rabkana gabarinta ba. Fa haza in tahaqqaqa ala hadha al-ma'na lam yakun fi qawlihi. To wannan in ya tabbata a bisa wannan ma'ana bai zamo ba a cikin faɗinsa. Ma qasartu wa ma nasitu. Cewa ban rage raka'o'in sallar ba a samun an rage ba kuma ban manta ba. Kulfun fil qawli. To kaga ba za a samu saɓani na zance a ciki ba. Dukkanin abin da ya faɗa ɗin kaga ya zama daidai. A'a ɗin ita wannan fahimta ta sufayen da suka yi cewa ko an samu rafkannuwa shi baya mantuwa sai dai rafkannuwa. To amma ita rafkannuwa ita ma ba ta samuwa sai a harakatu motsinsa. Shi kuma me ya jawo hakan yake faruwa? Tsayawa wajen ainihin abin da saƙon sallah yake na kallon Ubangiji shi ya jawo ɗin kuma ake samun gabarin haka. To kaga an samu a wannan yanayi, to kaga a haƙiƙa ma'aikin Allah bai yi abin da yake na saɓawar zance ba. Gaskiya ɗin ya faɗa. Wa indi anna qawluhu. To alƙali ya ce ni ko a waje na haƙiƙa faɗinsa. Ma qasartu salata wa ma nasitu. Cewa ba a samu an rage adadin sallar ba kuma ba mantuwa ne ba. Fa bi ma'ana. Yana nufi. At-tarku alladhi huwa ahadun wajhi nisyanu. Shine barin abin da yake shine ɗayan fiskokin mantuwa. Arada. Shine abin da yake nufi. Wallahu a'lamu. Allah shine mafi sani. Anni lam usallim. Cewa raka'ataini. Ni ban yi sallah daga waɗannan raka'o'i guda biyu ba, ina mai barin su. Lil ikmali salati. Ina mai barin cika ita sallah. Walakin ni nasitu. Sai dai bari dai na manta, ko a ce a nan gun ɗin maimakon mantuwa na rafkana. Tunda akan rafkanuwa yanzu suke magana sun kore magana akan ita mantawa. Suka ce sai dai rafkanuwa ita ma kuma suka ce sai ta gaɓoɓi. Walam yakun zalika min tilqa'i nafsi. Shugaban sallallahu alaihi wasallama yana nufin hakan bai zamo ta fiskar kansa ba. Wad dalilu ala zalika qawlihi sallallahu alaihi wasallama. Dalili ko amsawan cananka shine faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Bil hadisi sahihi. A cikin hadisi wanda yake ingantacce. Inni lam unasiya au unasiya inni la ansa au unasiya. Da ma'aikin Allah yake cewa haƙiƙa ni ina mantuwa, ko kuma a'a da ya ce a'a ana mantar da ni. Li'a sunna. An yi hakan ɗin ne da duk wannan abin da ya faru ne domin a sunnanta wa al'ummata. In hukuncin hakan ya faru da su, me za su yi? To gashi sun ga yadda ma'aikin Allah ɗin ya yi. Wa amma qissatu kalimati Ibrahima. Amma kissa nan an gama da wannan kissa ta wannan hadisi, yanzu kuma za a shiga wata sabuwa. To yake cewa amma labari kalmomin Annabi Ibrahima al-mazkuratu wacce aka ambata annaha kazibatuhu thalathul mansusati, wacce aka ce wannan hadisi ne shugaba sallallahu alaihi wasallama
yake faɗa cewa waɗannan su ne irin abin nan da annabi Ibrahima ya yi jirwaye wanda suka zo a cikin nassi a cikin alƙur'ani. A cikin alƙur'anin an samu daga ciki an samu guda biyu wanda ƙur'ani ne ya bayyanar da waɗannan. A cikin alƙur'ani aka samu haka cewa an samu waɗannan kalmomi guda biyu na jirwaye. Ɗaya kuma ta zo ne ita kuma ta fiskar hadisi. Inni saqim. To kalmar da yake faɗa inni saqimun. Fa nazara nazaratan ila nujumi fa qala inni saqimun. To wannan kalmar da shi annabi Ibrahim ya faɗa me take nufi? Saboda za a ga ya ce shi mara lafiya ne. To kuma a wanne dalili ya faɗi wannan abin? To malaman za su zo saboda ka a ga cewa wannan ita ma wata tawaya ce a haƙƙin annabawa. To za a yi maka bayani filla miye ma'anar hakan yake nufi. Bal fa'alahu kabiruhum hadha. Haka na ɗaya wacce ta zo a Ƙur'ani da yake faɗa bal fa'alahu kabiruhum hadha. A wannan kakkarya gumaka da ya ce a bari dai babban cikinsu dai ku tambaye shi sun kasance suna yin magana. Wa qawluhu lil malaki. Haka na kuma faɗinsa ga wannan sarki an zaujatihi. Wannan sarki da ake hakaitar da hikaya ita ce wannan ɗaya da aka samu ita ce ta uku, wacce ita a hadisi aka same ta ba cikin Ƙur'ani ba. Shi wannan sarki ya kasance shi kuma abinda Allah ya jarabce shi da shi shine ya ga mutum ya zo ya ganshi da wata mata. To da ka zo ya tambaye ka ya ce wannan wace ce, ka ce matarka ce, to shikenan ya kwace ta kenan. Duk wanda ya zo haka yake masa. To sai aka samu haka gamuwarsa da annabi Ibrahim. Shi kuma annabi Ibrahim yana da sani akan haka. Da wannan sarki ya tambaye shi wannan wace ce, sai ya ce ‘yar uwarsa ce. To in ‘yar uwa ce baya karɓa. Amma in dai ka ce matarka ce, to shi anan jarabahi take, anan zai karɓe ta. To don haka sai annabi Ibrahim ya ce masa, maimakon ya ce masa matarsa ce, sai ya ce masa ‘yar uwarsa ce. Kuma nan ma ya keɓance da matar tasa, ya gaya mata cewa ke ma in ya tambaye ki ya muke da ni, ki ce ke ni ɗan uwanki ne. To ita ma wannan yaya kenan za mu gani, shin annabi Ibrahim ya yi saɓanin zance ne ko yaya? Fa'alam akramaka Allahu. Ka sani Allah ya girmama ka. Anna hazihi kullaha kharidatun anil kadhibi. Dukkanin waɗannan kissoshi masu fita ne ga barin jinginta wani abu na saɓanin zance ga annabi Ibrahim. La fil qasdi. Ba ga nufi ba. Wala fi ghairihi. Kowanin haka ce ya faɗa da rafkannuwa ne ko da mantuwa. Wa hiya dakhilatun fil babil ma'aridi. Bari dai wannan za a shigar da ita ne a cikin babi na jirwaye mai kamar wanka. Allati fiha manduhatun anil kadhibi. Wanda a cikinsa akwai kardade ga barin yin ƙarya. Amma qawluhu. Amma faɗinsa. Inni saqimu. Da ya ce inni saqimu. Faqala al-Hasanu. Shehu da al-Hasan al-Basri ya faɗa. Wa ghayruhu. Da waninsa. Ma'anarsa. Sa'asqamu. Yana nufin cewa a lokacin ba yana halin rahin lafiya ba, amma akwai nan gaba lokaci da zai zo zan shiga cikin rahin lafiya. Wanda wannan abu ne fahimtacce dama, in an ɗauka ta wannan sigar, ai dama ɗan adam Ubangiji baya baninsa ba jarabawa ta larura. In yau kana lafiya, gobe za a samu babu. To sai ya zama yana nufin cewa a'a nan gaba zan samu rahin lafiyar da ya ce in nisa kiman ɗin ba a halin a lokacin yana cikin rahin lafiyar ba. Yana nufin a nan gaba dai zan yi rahin lafiya sai ta zamo da irin wannan ma'ana. Ai anna kullu makhluqun mu'arridun lidhalika. Saboda cewa dukkanin wani abin halitta abun bijira ne ga wancananka. Fa atazara liqaumihi. Sai ya ba wa mutanansa uzuri da faɗinsa. Min al-khuruj ma'ahum. Saboda kada ya fita a tare da su. Ila idihim. Zuwa ga bukukuwan da suke yi, sun nemi ne ya fita zuwa ga al'amuransu a lokacin, sai yake gaya musu haka inni saqimun. To tun da ya ce inni saqimun ne, aka ce yana nufin a nan gun ba wai a sanne yana rahin lafiya ba, a yana nufin rahin lafiya ta same shi, sai musu asigar jirwaye mai kamar wanka. Wakila aka faɗa bal saqimu bima quddira alayya min al-mauti. Yana nufin cewa shi mutum ne
wanda ita saƙima a nan gun tana nufin cewa mutum ne da dama kowanne mutum an ƙaddara shi akan cewa Allah zai karɓi ransa. To bi ma'ana saƙima a nan yana nuna musu cewa a ni ina cikin hali da na san cewa Ubangiji zai karɓi raina, ya zama na jirwayen da yake nufi kenan. Wakila Aka faɗa saqimul qalbu bima ushahiduhu min kufrikum, yana nufin cewa ni mai rahin lafiya ne afsa zuciyata saboda abin da nake gani a gare ku na daga kafircinku wa inadikum da tsaurin kanku ga barin imani. Wakila Aka faɗa bal kanatil humayyu kuma huma ta'khudhuhu inda tulu'in najmi. aka ce ai duk wannan yana nufin saboda shi annabi Ibrahim ya kasance akwai wani al'ada da take samunsa cewa akwai zazzaɓi da yake samunsa a yayin da wani tauraro ya ga Yahudu. To duk sanda ya ga wannan tauraron Yahudu to alama ce ta cewa zai yi zazzaɓi. Kamar da munan duk zaka iya samun wasu alamomi ko ba irin ta wannan ta tauraron ba. Shi yasa da wani lokacin da ka gama shashara ta fito ma kawai wani ya san to lokacin zazzaɓi ya same shi. To sai ya zama a irin wannan siga ce shi annabi Ibrahim ɗin ya gaya masa haka. Ma'lumun To wannan ko abu ne da shi annabi Ibrahim ya sani sananne ne a karan kansa duk in san da ya ga wannan tauraron ya hudo to zazzaɓi zai same shi. falamma ra'ahu atazara bi ibadatihi Bi'adatihi. A yayin da shi annabi Ibrahim ya ga wannan tauraro ya hudo sai yake ba su uzuri akan cewa saboda ya san al'adarsa da wannan tauraron ya fito zai rahin lafiyar sai ya ce musu inni saqimin din. wa kullu hadha laysa fihi kadhibun To dukkanin waɗannan a cikinsa babu saɓanin zance, bal khabarun sahihu sidiki bari dai labari ne wanda yake ingantacce kuma magasgaci. wakila Aka faɗa, bal arada bi saqami hujjati alaihim bari dai shi annabi Ibrahim ya bijirar da larurarsa ta wannan, ko a ce ya yi musu wannan jirwayen na rahin lafiyarsa ne, hujjatun alaihim don kafa hujja a gare su. wa da'afi ma arada bayanahu Da kuma raunin abin da yake nufin ya bayani a kansu da shi. min jihatin nujumi Ana nufin ta ɓangaren taurari da ya faɗa. allati kanu yashkiluna biha Waɗanda su suka kasance suka shagalta da wa ita, annahu asna nadrihi fi dhalika amma a wannan lokacin tsatsakin dubansa a wancananka. وقبل استقامة حجتي وقبل استقامة حجتي عليهم Da kuma kafin ya tsayar da hujjar da zai kafa a kansu. في حال السقم To don haka yana cikin yanayi na wannan larura. ومرض مع أنه لم يشك هو ولا ضعف Kuma a cewa ta da cewa shi annabi Ibrahim bai yi shakku ba, kuma hakan bai sa ya samu rauni a cikin imaninsa ba. ولكنه ضعف في استدلاله عليهم Bari dai annabi Ibrahim ya samu rauni ne a yanda sunan suke faɗa a wajen samun kafa musu hujja. وسقم نظره كما يقال To, su a nan gun suna ganin kama wannan bayanin da suka yi cewa shi annabi Ibrahim ɗin wannan abin sanda yake laliban yanda zai kafa musu hujja. Wannan da yake cewa yayin da ya ga tauraro ya fito, sai yake ce musu wannan shi ne Ubangiji na? Ana nan sai kuma wata ya zo sai ya fi tauraro haske. Sai ya ce, to ba wannan ba ne ba, to kenan wannan ne kenan, tunda wannan ya fi girma. Ya ce shi ne Ubangiji na? To sai aka wayi gari kuma sai ba tauraron ba watan. Sai rana ta fito ya ce, a to ga babbansu, to wannan ita ce Ubangijin nawa? Nan ma dai ana nan sai magariba ta zo sai kuma ranar ta faɗi ita ma. Sai ya ce, a to ai inni la uhibbul asirina. Ce ni ba na son duk waɗannan waɗanda suke faɗuwa. To shine suke cewa wai a irin wannan siga kamar yana laliban hujjar rauninta da yanda yi. Wanda kuma ko a nan ɗin ma in aka kalla ɗin za a ga ai hujjojin da ya kafa ɗin ai daidai ne. Saboda mai ai bautawa suna bautawa taurarin, suna bautawa watannin, suna bautawa ranar. To sai yake cewa su yi ne ɗin don ya nuna musu cewa waɗannan ɗin kuma ƙarshe sai ya ce ai duk faɗuwa suke yi. To ai kuma to a ce wanda yake faɗuwa shi ake bautawa? Kaga wannan ai hujja ta tabbata. Babu kame-kame a cikin wannan hujja.
to suke ganin ita ma wannan ba za a ce an samu rauni ba, saboda ita wannan ma'anar da suke faɗa ita ma ba za ta zama ingantacciya ba. To wasu sun suke ganin cewa wannan dai sai dai ya koma akan cewa wannan ganin da yayi din, wannan garin saboda ita aya ta baya da ta faɗa ita ce take faɗa fa nazara nazaratan fin nujumi qala inni saqimun. Kaga magana yayi akan in ka duba wannan kissar da aka bayar ta cewa in ya ga tauraro ya hudo yana nuna masa alamar zai shiga zazzabi, ta fi kama da siga aya. To suka ce to wannan din ma ba zai zama abin yayi rauni ita wannan hujjar da suka kafa. Kama yuqalu hujjatun saqimatun, kamar yanda ake faɗa cewa wannan hujja ce wacce take mara lafiya in ka kawo abu wanda yake bai daidai ba. Wa nazarun ma'alulun, da kuma kallo ne abin da ake gani wanda yake ba abin dogaro a kansa ba. Hatta alhamahullahu bistidlalihi wa sihhati hujjatihi alaihim, har sai da Ubangiji yayi masa ilhama, yayi masa wahayi wanda yake shiryatar da shi zuwa ga ingancin wannan hujja ta sa a gare shi, bil kawkabi, zuwa ga abin da ya kafa musu na daga waɗannan taurari, wa shamsi wal qamari, da abin da ya kafa musu na rana da kuma abin da ya kafa musu na wata. ma nasahu Allah ta'ala, Abin da Ubangiji madaukakin sarki ya nassanta da shi, wa qaddamna bi bayanihi, kuma mun gabatar maka da bayanin hakan. wa amma qawluhu, Amma faɗinsa, bal fa'alahu kabiruhum hadha al to wannan dai duk an yi maganar saƙimu me ake nufi, kowa da irin abin da yake faɗa, kuma akan wannan saƙimin ce har jagoran namu malamin namu sai da suka samu zaga da ɗaya daga cikin furofesoshi manya waɗanda suke a wannan ƙasa, har sai da ya dawo ma ya yi rubutu na musamman, ya yi littafi, tunda dai abun ma ya faru ne saboda assignment. Daga assignment ne a makaranta lokacin da yake masters aka bashi akan haka, to kuma sai ya kawo abin da shi profesan da ya bashi shi kansa malaminsa ya tafi a wata mahanga wacce shi yake ganin ita ce ma'anar ita askam ɗin. To shi kuma da aka baya assignment ɗin sai ya zo da wata mahangar da yake ganin waccan ta profesa ba ta cika ba, wannan ita za ta fi kamata. To shine har yayi qaulul aqwam fi lafzil asqam, shine littafin da yayi akan haka, suka buga akan wannan. Shi kuma wannan ya faru ne akan salatin jauhara, wannan kalmatul asqam da ta gudano a wannan hadisi da na shehu, a wannan salati na shehu Ahmadu Tijjani. To shine aka yi garabgaza shi da irin yadda ya fassara abin, da irin yadda ya dogara ya fitar da hukunce-hukuncen. Da shi kuma malamin namu da ya tashi sai ya ba da hukunci ba irin wannan ba. Shi abin da Allah ya fahimtar da shi akan wannan fahimta yake faɗa shi ne ainihin ya dogara akan cewa wannan lafazin ba wai ana nufin lafazi ne wanda yake nufin rahin lafiya irin rahin lafiya da aka sani ba. A'a, irin rahin lafiya ce kamar da Imam Busiri yake faɗa. Fa kaifa tunkiru hubban ba'da ma shahida bihi alayka udud dam'i wasaqani. Kaga ga irin shi yanda ya faɗi as-saqamu, me saqamun ne? To ga yanda saqamu take a wajen Imam Busiri. Ta yaya kuke inkarin soyayyar da ta riga ta bayyana ga shaidu guda biyu adalai sun bayar da cikakkiyar ma'anar ita wannan soyayyar? Duk yanda ka gaida an ce ga adalai guda biyu, ba sai karɓa hujja ba ko? To sai ya ce ga adalai guda biyu sun bayyana a cikin wannan soyayya, to wannan inkari za ku yi ga wannan soyayya? Menene addam'u wasaqamu? Abin da yake na wannan abin shine hawaye. Shi masoyi ba a raba shi da zuba hawaye in dai soyayya ta kai soyayya. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma shi masoyi ba a rasa shi da rama, in soyayya ta soyayya sai a same shi yana ramewa saboda ƙauna abin da yake ƙauna. To kaga shi a nan gurin ma'anar da ya ba cewa ita wannan saƙamu ɗin ta soyayya ce, wanda kaga in ana maganar soyayya Ubangiji ai ba wanda ya kai annabawa a matakin farko. To irin wannan soyayya ta yiwu
ita za a fassara wannan saƙimun ɗin da ita tsafin soyayya. Kuma daga ciki malaman sun raba akan cewa ita saƙamu, shi saƙamu da maradu akwai bambanci. Shi maradu suna nufin cewa abin da yake na rahin lafiya wacce za ta bayyana ainihin gundarin rahin lafiya. Amma kuma shi saƙamu ba ita ainihin rahin lafiya ake nufi ba. Shi saƙamu shi ne alamomi da suke nuna rahin lafiya, shi ne saƙamu. Kamar me mutum in yana rahin lafiya iya ganin wani abu a idansa ya yi ja ko a ga yalo-yalo, kaga akwai abin da wannan ake gane a ce kaiwa na ba lafiyar kalau ba. Ana iya samun kuma ita kanta ramar, in aka ga rama a jikin mutum, ai ita rama a ainihinta ba ita ce cuta ba, me ya jawo aka yi ramar shi ne. To don haka ita kanta ramar lafazinta yana bayarwa da cewa ita rama alama ce ta cuta, amma kuma ainihin rahin lafiyar maradu shi ne abin da ya ƙunshi larurar da za ta shiga ciki. To kaga in aka ɗauki saƙamu a wannan fahimtar duk za ta iya an huta, hatta shi wancan salatin na Shehu Ahmad Tijjani kaga mafitar za ta fi samun karɓuwa. Kaga da ya magana ga askam ɗin da ya faɗa ya zama na zafin soyayya. Kaga shi kenan an huta. Wa amma qawluhu, amma faɗinsa bal falahu kabiruhum hadha al-ayata, da yake cewa wannan aikin ba kowa ne ya aikata ba, yana nufin dai ya ce to sai dai ko a dai tambayi babban ciki gashi nan. Bayan ya kakkarya gumakan da ya kakkarya ya rusa su, sun ce kai ka aikata a an tafa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim, kai ka aikata haka ya Ibrahim, sai ya ce ko dai bal fa'alahu kabir, babban su dai gashi nan, ko dai babban su dai gashi nan a tambaye shi in sun kasance suna yin magana. wa innahu allaka kabrahu bi shartin nudqihi, Saboda cewa a nan gun shi annabi Ibrahim ya rataya wannan labarin nasa da sharaɗi na furicin su waɗannan, ko a ce furicin shi wannan gunki, tunda shi kaɗai ya rage. Shi ne ai fas'aluhum, ko da dai in ma ya tambaye su dukan har waɗanda aka karya ɗin sa iya tambaye su ba allola ba ne ba? Duk su zai tambaye su duka, da wanda ba a karya ɗin ba da wanda an kakkarya ɗin ya ce to ku tambaye su. Ai bi ma'ana sharaɗi ne na cewa ya san cewa abun ba zai taɓa yiwuwa ba. Gunki zai magana ne? Ai ba zai ba. To tun da sharaɗi ne na cewa in sun kasance suna yi, sai ya zama labari ne da ya rataya ga hakan. ka annahu qala, Kamar cewa shi ya ce, in kana yantiqu fa huwa fi'lu, to in ya kasance shi gunki yana yin magana, to shikenan wannan aikin sani. Kaga babu iskali a nan gun. Bal fa'alahu kabiruhum haza. Ko? To in sun kasance suna magana, to aikin su ne. Kaga aya ba wani abu ta fita. ala dariqi tabkiyati liqaumihi, Absa hanya wacce yake ƙurasta wa su waɗannan mutanen nasa. wa hadha sidqun aidan, To wannan kaga abu ne na gaskiya. wala khulufun fihi, Kuma babu wani saɓani a cikin maganar da ya faɗa. Saboda haka da ya ce su tambaye shi ɗin, kaga me ya faru? Ai sai Ubangiji ya ce faraja'u ila anfusihim. Sai suka juyo zuwa ga kawukansu. In kanu yanɗiƙuna. Cewa ɗin da ya ce ya tambaye su akan cewa ɗin suna magana ɗin, ai haka sai suka dawo ga kawukan ɗin su kuma ai ɗin ba sa magana. Suka juya zuwa suka ce ai mun kai ma ka san waɗannan ɗin da kake magana ɗin kai ma ka san ba sa magana. To kaga a nan gun ai ya ake cewa tarkonsa ya kama abin da yake so. Ai dama so yake nuna musu cewa ɗin ai ba allolan bane ba, maganar da kuke yi na allolan ne tunda har ba sa iya magana, ai ba allola bane ba. To sun juyo ɗin sun ce ai dama kai ma ka san ba sa magana. To kaga ya samu gaba. To shine yake gaya musu bayan ɗin Ubangiji ya ce faɗa nuki su ala ru'usihim laqad alimtu ma haula yantiquna, shine sai ya samu gaba sai ya ce qala afata abuduna min dunillahi, yanzu tufu ku kuke bautawa abinda ba Allah ba, abinda baya amfanar ku baya cutar da ku, sai ya ce kai tur da ku da ma abinda kuke bauta su ma na gumaka. Kaga wannan ya fito da bayanin
abin da yake nufi da su, kuma su ma ɗin ya kama abin da yake so ya kama, kuma ɗin sun yi. Amma da yake Allah shine mai imani, ai kaga ba su yi imanin ɗin ba, duk da hakan ɗin da aka yi. Har sun kare a zuciya, amma kuma abun kuma suka dawo, suka zalunci kansu. Wa amma qawluhu ukti, To amma kuma faɗin Annabi Ibrahim da ya faɗa wannan sarki ya ce uwata ce. faqad bayyana fil hadisi Hakika ya bayyana cikin hadisi. wa qala Ya faɗa fa innaka ukti fil islami hakika ai fa inna fa'innaki, sai dai ya zama haka. innaki Cewa ke ‘yar uwata ce a cikin musulunci. wa huwa sidqun Haka kuwa ai gaskiya ne. wallahu ta'ala yaqulu Gashi Ubangiji maɗaukakin sarki yana faɗa, innamal mu'minuna ikhwatun ya ce hakika su muminai ‘yan uwan juna ne. Kaga a nan gundun mumini aka ce, na haka da mace ko matarka ce, ai ‘yar uwarka ce, ai uwa me ta musulunci. To haka a nan gundan ya gaya mai haka ya ce ‘yar uwata ce, Annabi Ibrahim bai yi saɓani a zance ba, ya faɗi abin da yake haka ne. fa in qulta Idan ka ce, fa hadha an-nabi sallallahu alaihi wa sallama to ai kuma gashi shi shugaba sallallahu alaihi wasallama a shi hadisin ya faɗa. qad sammaha kazibatun Shi ya ambaci waɗannan abubuwa na Annabi Ibrahim da siga a yanayi kamar ka iya cewa in za a yi fassara ta zahiri, wanda kuma ba ita ake nufi ba, kamar ya faɗi kamar wasu ƙarairayi ne. To ba ƙarairayi ba ne ba, a ya yi jirwaye ne. wa qala To in ka ce za ka kalli shi zahirin wannan hadisin kai magana akan haka, to shi ne ya ce, lam yakzib ibrahima ka ce cewa ai kamar ma'aikin Allah yana nufin cewa Annabi Ibrahim bai yi abin da yake na saɓanin zance ba. illa salasa kazibatun Sai abin da yake na abubuwa guda uku da ya jirwaye a kansu. wa qala fil hadisi shafa'ati Kuma ya zo a cikin hadisi na ceto, wa yazkuri kazibatihi aka ce kuma ai shi gashi in ka ce hakan to anan ka kare. To ai ga kuma hadisin ceto da aka hakaito cewa shi Annabi Ibrahim ɗin zai faɗa da kansa, ya ce ai na aikata kaza, na yi kaza yayin da za a je neman ceto wajen shi. Shi ne aka ce ai zai faɗi waɗannan abubuwan. Ya ce ya kakkarya gumaka, ya ce kaza. Ko? A yana daga cikin abin da zai bijirar. To ya ce to ya za ka yi da haka kenan. fa ma'anahu To ma'anarsa dai annahu lam yatakallam bi kalamin suratil kadhibi bari da shi Annabi Ibrahim bai yi zance da irin magana ta surar shi ba, wacce surar zancen zai bayi kamar na abin da yake an faɗa abin da ba haka ba. wa in kana haqqan fil badini Duk da cewa shi zancen nasa abu ne tabbatacce a cikin baɗini. illa hazihi al kalimati Bari da cewa waɗannan kalmomi walamma kana mafhumu dhahiraha khilafu batinuha a yayin da abin da ake fahimta a mabayyaninta ya saba da wanda ake fahimta a cikin ɓoyayyenta. ishfaqa ibrahimu alaihi salamu Bari da shi Annabi Ibrahima ya yi wannan ne saboda nuna rauninsa da gajiyawarsa, bi mu'akhadhatihi biha saboda kada ya zama Ubangiji ya danƙe shi da wannan abu. Shi kan hijirwayen ma ɗin, shi Annabi Ibrahim ya yi ne ta siga hakan don kan ma Ubangiji ya danƙe shi da hakan. Kamar da muke faɗa abin da malam ɗin yake faɗa abin da ya kyare shi baya kaɗan. To su a haƙƙin annaba suna jin wannan abin. Abin da ma ba laifin ba ne ba, su sai su riƙa kallon sun ma yi wa Allah laifin. To sai ya zama a irin wannan ne shi Annabi Ibrahim ya yi hakan, ya faɗa abin da ya faɗa na wannan hadisi na ceto. wa amma al hadisu kana nabi sallallahu alaihi wa sallama Amma hadisi da yake nuna hadisi da ya kasance shugaba sallallahu alaihi wa sallama, idza arada gazwatan idan ya yi nufin zai fita wani yaƙi, wara'a bi ghairiha sai ma'aikin Allah ya yi basaja da wani inda ya nufa na yaƙin. Idan ma'aikin Allah zai je yaƙi Borno, to ma'aikin Allah sai ya wani abu, sai ya rika tambaya yaya halin hanyar Legas take, ya Legas hanyoyinta, sai ya dinga tambaya. Kaga waɗanda suke munafukai, ‘yan leƙen asiri,
me za su ɗauka Legas za a to ga nan gumakin Allah ai ba ayyana waye ba kawai dai yana yin jirwaye ne kau da kai ya ba sak akan cewa kaf su gane ina ya dosa dan kan waɗancan abokan gaba su yi tanajin zuwansa falaysa fi khulufun to a cikin wannan babu sabanin zance a ciki inna ma huwa sitrun maqsidihi bari dai shugaba sallallahu alaihi wa sallama yana ɓoye manufarsa ne li Allah ya kudu aduwahu hadrahu saboda kadda magautansa su samu abin da za su yi ga na taitayinsu su yi shirin da za su yi wa katama wajahu ya ɓoye fiskarsa zihabihi ta bi tafiyar dhikri tasa su'ali ta siga ta yanda ma'aikin Allah yake tambaya saboda ai ba cewa yake Legas za mu ba a kawai dai tambaya yake yana ya hanyoyin Legas take kaga nan gon ai babu wani abu a ciki bi dhikri su'ali an mawdi'in akhara je yanda ma'aikin Allah yake tambaye zuwa ga wani bigire daban wal basa an akhbarihi da yanda yake bincikan labarinsa wa ta'ridu bi dhikrihi ma'aikin Allah yake jirwaye da ambatansa la annahu yaqulu bari dai ba shugaba yana cewa bane tajahharu ila ghadwati kaza tajahhadu ila ghazwati kaza ku yi shiri zuwa ga yaƙi kaza aw wajjahatuna ila mawdi'i kaza ba kuma ma'aikin Allah yana cewa ba za mu fuskanci zami bangare kaza bane khilafu maqsidihi sabanin abin da shine manufarsa fa hadha lam yakun to wannan ko da duk bai kasance ba a cikin abin da ma'aikin Allah din yake wal awwal laysa fihi khabarun yukiluhu al khulafu abin da yake na farko dai a cikin sa na wannan labari abu ne wanda za a iya shigar da shi a ce za a gascewa da sabani an shigar da sabani a ciki to wannan ma ba zai zama hakan ba alhamdulillah أمانا من الأهوال يا خير عيني بذل سؤالي يا حبيبي وحاكمي أجرني من النيران يا خير راهمي وصلي على المختار من آل هاشمي شفيع الورى يوما إذا أمر